Yanzu aka samu wani labari mai ban al'ajabi kuma mai ban mamaki a yayin da aka ga wannan hoto ya karaɗe yanan gizo. An hangi wani mutum ne yana ma zaki wanka daga shi sai zakin a cikin keji. Wannan bidiyon dai da hoto da ya karaɗe yanan gizo ya ba mutane tsoro sosai, kuma wasu ya ba su mamaki a yayin da mutane suke ganin cewa gaskiya wannan mutumin ya ɗauki babban risk, wato haɗari, kasancewar zaman shi da zaki a cikin keji ɗaya har ya kai ya kawo ma shi yake ma zakin wanka. Wasu suna ganin cewa gaskiya zakin nan zai iya illata mutumin nan ko da ba yanzu ba ko da a gaba, amma wasu suna ganin cewa a'a, wannan mutumin ya kasance shine ya raina wannan zaki tun zakin yana karami, kuma gashi har yanzu zakin ya girma, so koma me zai mishi ba wanka ba, koma me zai mishi ba zai taba mishi komai ba, kasancewan sabuwan da suke da shi tsakanin su. Amma wasu suna ganin cewa sabo da kaza lallai bai hana yanka, domin haka wasu suka ce gaskiya su ko nawa ma za a biya su ba za su taba iya mazaki wanka ba, kasancewan hadarin da yi mazaki wanka yake tattare da shi. Wasu suka ce ma a'a, ya kamata ma dai a sauke zaki a cikin matsayin shi na sarkin dawa, wato sarkin namomin daji, king of the jungle. Ya kamata a sauke shi a wannan matsayi, kasancewan bai kamata a ce a ga sarki ana mishi wanka har ana daukan shi hoto ko kuma ana yin video ba, duk da wayannan sun faɗa a siffan barkwanci ne. Shin kuna ganin cewa akwai kuɗin da za a iya baka ka shiga keji daga kai sai zaki ka yi mishi wanka, ko kuma kana ganin cewa duk nawa ne za a biya ka ba za ka taɓa kuskura ka yi mazaki wanka ba? Shin in za a biya ku kuɗi mai yawa za ku yi mazaki wanka ko kuma ba za ku yi ba? Menene ra'ayinku?